ina suka yi ina suka yi akai musu shi kai musu shi ya tafi ya kai musu shi Zahiri da baɗili kusan ilimin Allah ne, in ka san zahirin ka kai tanadi a gurin baɗilin ka kaji ɗan uwa. Aliyu mai gadi Aliyu mai gadi zo mana zo Aliyu mai gadi na ganka da yare nan. Wallahi kaɗan babu in bata kashi. Aikin kare na kyau. Amma in ta zo gobe ka bar ta shigo. Bata shigo? In ta zo gobe ka bar ta shigo. Wallahi da tace mai okata na tsakada ta kai. Wallahi na tsakada ta kai. Ayan kudi da sabai. Ashe da na ba daidai ba. Barka da aikin kana ki. In ta zo dai ka bar ta shigo. To babu komai. Babu komai nan. Barka da. Wanda yani ko ya ce ina jin ka wallahi wato wata yarinya ce a ofis ta zo ta dinga mai gadi na ce sai ta shigo gida kuma da ta din na ba mai gadi wani ce kowa zo kare bare amma irin ita da ta nace a ranar abin ya daure ina mamakin yarinya ne ta zo tana buƙatar wani abu a da alama wannan ba wai wani abu take da alama abin ne ke tafi don ta yi tuni mai gadi ne irin ya ba ta damar cewa an ci kara abin kuwa ce amma ta nace karshe ma sai duka bulala ya suna da rai to shi mai gadi ka tambaye shi me kake bukata ne gaskiya ba tambaye ba amma dai na ba shi damar cewa in tara wata ran ta bashi ya mata umarni ta shi don abin ya ɗan ta mun gare ni na lura sun dawo kamar kana cikin damuwa amma kuma na ga ko halin da ka san ka ai shi ne abin ya tsaya amma to haka da mutum da ka ce in ta tuwo a bari ta shigo kawai in ta shigo sai ka ji ne amma dai ka rika takon ka to ba da ma da dai mai gadi magana na ce in ta dawo next time ya mata isu sai ta zo mu ji me yake tafiya da ta kai amma da aikin na office no easy a wannan kaga wannan kuma ka san shi ne ke da kullum baka da lokacin ka yaushe nake da ajiya to ni yanzu ba ka ga na dan samu sassauci ba tun da ka fara hita kai alhaji wanda ai kai ka riga ka saba yanzu nan ka shi yasa ga na dawo da office ba na zuwa ko ina gida saboda ban da lokacin ma da huta ma rayuwa ka daure ai nan gaba kaɗan za ka saba kai ma to da in dan watsa ba wai ko ya ka ta baka wuta ba ba na ba da wuta kawai dai in ta zo mun ji me take tafi da shi Allah ya tsare ba sarka ne ka za ta yi ba ya kira. Assalamu alaikum Maryam. Lafiya kalau ya gida? Wallahi tallahi wani abu ne yake damuna in gaya miki tun jiya na rasa yadda zan yi kuma ni ban san wa zan kira in gaya ma ba in baki ba saboda da wata kawa wacce ne yadda da ita a rayuwata in baki ba. Ogan su tai musu zai mu babana wulakanci ke kina tunanin a yanda nake a rayuwata aka kina tunanin zan iya haƙuri a yi ma babana wulakanci ban ɗauki fansa ba? Gaskiya a'a babu magana haƙuri ko me zai faru in Allah ya yarda na ɗauki alwashi na lashe takobi sai na ɗauka wa mahaifina fansan wulakancin da aka yi mishi kuma a matsayinki na ƙawata wacce na yarda da ke
kuma nake baki amana nake gaya maki sirrina ko bayan ban da raina yanda na ɗauki alƙawarin ɗaukar fansa dan Allah dan annabi ki riƙe min amana dan Allah ki ɗaukar min fansa wannan alƙawarin da yake cikin raina wanda nake da burin cikawa in Allah ya sai na wulaƙanta shi sai na ƙasƙanta shi. To shi kenan ki min wannan alƙawarin ko bayan raina ne dan Allah dan annabi ki koya mishi darasi. To shi kenan ƙawata na gode sai mun saboda ina son daga gobe a bar kiran ka sakatare kawai sai ka kira ka miliyoniya zan kara ma 20 miliyan. Mun shirya maka kuɗaɗe naira na gugan naira miliyan 50. Abin da muke bukata shine ya zama farashinmu da na ya daidaitu daidai. Dan Alhaji ya dawo ya ba shi mana gaba ya ɗora shi a kanka. Ai Sadiq a matsayinka na mai hankali ba ka tunanin cewa kai ma kana son ka zama kamar Alhajin gobe. rayuwa ta inda ba kai bane wala kowa ita na ce mai mutunci a'a za a ce wa dukiyar mahaifinka ka shiga kai bale kai wanda kake so a'a kai ba ka iya Jama'a assalamu alaikum. Sunana Faruku Aiman. Ni nake ba da umarnin shirin zahiri da bani. Muna ba ku haƙuri domin za mu je hutu na sati biyu. Ba dan komai ba sai dan ku masu kallo. Wannan hutun da za mu je na sati biyu zuwa 3 insha Allah za mu inganta muku shirin ta yadda za ku fahimci ina shirin ya dosa. Daga wannan na sati na shida da za mu aza to za mu fara a cikin gundarin shirin. Saboda haka muna ba masu babu haƙuri. Sa'an nan muna roƙo da ku je ku subscribe ɗin channel ɗinmu ne suna Alhakin Mobito. Don komai ba sai don ku ci gaba da kallon shigarwar. Mun fara aza sirrin al'ajab episode 1 a wannan channel ɗin. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da za su ƙayatar da ku su ba ku nishaɗi sannan su ilmantar da ku. Mun gode da kallon tashar mu da kake yi. Assalamu alaikum. Ina suka yi? Ina suka yi? Akai musu shi. Kai musu shi. Ya tafi. Ya kai musu shi.